Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai sunana Mamman Sani Daouda Cinwazza. An fi sani na da bigiman Erogan. Mamba ne na kuma na masu kira da sauran radio ta Afirka da ke nan jihar da Magaram. To albarkacin ranar radio gaskiya ni dai Mamman Sani radio dai zan ce a rayuwata ta muni komi. Na kasance ina sauraron radio tun ina ɗan ƙararrami. Tun wajen shekara ta 2003 zuwa da 4 dai nake sauraron radio, musamman a lokacin nan dai ina wani dai yaro dai wanda bai wuce ba 'yan shekaru 10 zuwa 10 wani abu. Lokacin babana yana sauraron radio, kuma ko lokacin radiyon ya yi ko bayyana inda na san lokacin ina kasancewa in je in ji radiyon nan. Ya kasance hal mutane suke kirana da BBC saboda sauraron radiyo da nake yi, kuma ta dalilin radiyo na san mutane fiye da tunani na wanda kuma muke mu'amala da su. Alal misali yanzu a ce wani masarautar da Magaram, in aka ce ana so za a yi wani baki daga wani ƙetare, ni kaina Mamman Sani ta dalilin radiyo zan iya buga kirgin cewa duk bakon da ya zo a lokaci komin dare zan iya tuntuɓa cewa ga mu ga bako kuma za a tarbe mu saboda dalilin sauraron radiyo. Ta dalilin radiyo na samu abubuwa da dama, kuma na samu abokai masu bani shawarwari dangance da harkokin rayuwata. Na samu abokai wanda muke kasuwanci, mun yi kasuwanci da mutane ta harkar radiyo ta kudade wanda ba su da adadi, kuma har yau hal gobe mu taɓa haɗuwa da su ko ta dalilin radiyo. Ta dalilin radiyo ne sunana ya hutu. Yanzu ina ta iyaye a ce Mamman Sani Daouda Cinwazza, kawai mutum su ma yake ko mu gaisa da shi kuma wani na zama wani abu. Gaskiya ni dai radiyo a rayuwata zan ce ni dai ya muni rana kuma yana tsakal muni rana. Wannan shine fata na, kuma radiyo yana kawo gudunmawa sosai a cikin al'umma. To salamu alaikum.